sama. Tahir ne mawakin soyayya na so gare ku da rafata zan tsara za ku ji ne masoya. Aha, yeah, aha, yeah, aha, yeah, aha. Rafa ce na daura damara zan bako masoya ku biya ni da rawa ko. Fage na wasa na shigo bani da wasa bani da sanya rafa na fara. Zance zai ta zuwa zance zai ta zuwa kwakwalwa nake baku shaukin ku taka lokacin ku ne ya zo lokaci ne ba kai lokacin kakaci na wani karya ne. Waɗansu sun ce min ban san aikin da nake ba ni rafa nake ku saurara ku ji ne ku da kunnen ku ko bude kunnuwan ku yan hasada ku bar ni dole ne za ku bar ni. Na kama Allah faruwa na da mahasada rafata nake niye rafata da zafinta rafata da zafinta zafinta muke bugata da zafinta da zafinta da zafinta aha aha rafa aha haka sama haka kasa ku sama ku kasa ku sama ku kasa ku juya ku taka. Na karanta na rubuta na tsara na fada lokaci na ne ba na cinna wani ku masoya ku taso ga dan baitina ku saurara ku ji ne masoya na dole in yi rawa